Idan Allah wannan irin aiki kuke mutane har yanzu a ce ba ku gama daura wannan kayan ba. Allah bayan kai tafiya ne sati biyu suka wuce wannan abubuwan suka zo wannan. Suwaye wasu abubuwa? Shushuwa. Shushuwa. A ekantawa. Wai abin da zo gaya ma kenan uba. Na gan su ni ma na zo dan girbi su na gan su suna wannan a ran wurin kawai sai na maji. Ina abu. Mai gida. Da aka yi. Wani munafiki ne gayan nan abban wake. Waye abban wake? Wani gaye munafiki abban wake. Ko wani yaro mai yan kasin ba haka. Sai mai gida. Shi nake gaya. Shi ne ya rabo Shi ne mai gida. Shi ne. Lalle zan ci baba. Tumaturun wannan. Kai dawa. Yoga. Kai yanzu kana nan dawa a ce wasu ya kasusuwa sun zo nan su biyu wai a ce wai kawai sun tafi haka. Wallahi ni na gan shi ne Na ci uwar ka yi min shiru. Sorry oga. A kiyaye. Kai na abu. Sai mai gida. Duk inda kuka ga wannan abban waken ku ɗauko min shi. Na rantse da Allah sai na ci babarsa tun a can ku taɓe min shi. Kenan mai gida an gama. Faɗa ta ka cika. Kare da Amurka baya da tsanani je ka tashi sama binne ba. Kar da ka dauna wani komai mukaddari ne. Rabon ka za ka samu zafin nema. Kai hakuri ka dace yawan sannan abaci zai baya. Ya tela. Wannan kayan wa kake haɗawa. Kayan wani gaye. Yaya kayana zan je wani. Kai hakuri oga. Na yi laifi wallahi. Laifin me gaba ɗaya kala bakwai ba wanda ka haɗa mun. Wallahi oga ka yi hakuri. Na ci uwar ka nan wallahi ni zan baka kayana yau waliye zan tafi wani ya baka haɗa mun ba. Na ci baban ka wallahi. Ka yi hakuri. Oga ka ban mu da shi kawai wannan. Ko ɗaya ba haɗan ba. Ka ban mu da shi kawai Wannan ya ci Gayan uwarsa. nan abban wake ne ya ranci kudin. Gayan nan abban wake ne ya ranci kudin. Dan Allah ka yi min rai. Dan Allah ka yi min rai. Dan Allah ka yi min rai. Wai waye wannan kai? Wai wannan abban waken wai waye shi yake shigan man hanci da kudin da ne. Abokina ne anan bayan ki. To ka gaya masa na rantse da sarkin da ya busan numfashi ni ne ajalinsa. Dan Allah ka yi min rai. Na rantse da sarkin da ya busan numfashi sai na sa yara sun cinye Ka shi. taimaka ka yi min Wai oga ka gano na abban ne wai. ka yi min Ba rai. wanda ya kawo kasusuwan nan ba. Ne mana. Shi dan daba ne ko dan shaye-shaye ne. Kawai dan iska ne a gari yake Ka yi yawo. min rai oga dan Allah. Ya haɗu da baban yan iska. Ban mu da shi yanzu za mu shiga kansa kawai. Dan Allah ka yi min rai ka taimaka. Dan Haɗin Allah ka yi kayana wannan ko na waye zan je in yi waliyai da su ko na waye. ka yi hakuri. Kayan wani mai gida na. Ya ci uwarsa. Zafin kowa da kadararsa ni ta wannan narsaka sai ne kama da hauka lalala sun ba shi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah ina gajiya. Lafiya lau Allah ka alhamdulillah. san wani abban wake a unguwan nan? Aiko na san abban wake. Lafiya? To wallahi wata matsala ce ta faru ya ranci kuɗi na wani ɗan daba ƙungurmin ɗan daban nan ne ya bani kuɗi in mai aiki. Kadda ka ce min daba daba. Wallahi shi ne ya bani kuɗinsa in mai aiki.
shi kuma abban wake ya zo ya kalallame ni ya ranci kuɗin nan har yau daga kwana 3 yau sati 2 ban ƙara ganin sa ba. To kai garin ya ka ba wannan ai lallaba ni neman sa nake ido rufe in ganshi kawai ya bani kuɗi na in je in wannan sallamu wannan magana kisa yake kai. Airan nan gani ne an zo neman sa kofar gida da 'yan sanda shi ma wani ya je ya kama kuɗi ya cinye. 'Yan sanda? Wallahi kofar gida suka zo. Shi dama dan gararuma ne. Ai baran ga ban sani ba. Ni da zama ganin sa ne yana goge a daidaita sau da alama aikin a daidaita sau zai tafi. To bara in bi shi. Duk inda yake ni ko sai na. Ina za ka gan shi. Duk inda ai kawai ina ga kai sadakar da ba lada. A kashe mutum ta dalili na. Kai sadakar da ba lada. Ka je ka nemo kuɗin su ka biya su. Kawai shine. Allah dai Allah ya raba lafiya. Allah ya raba lafiya. Ya aka yi a garin? Yanzu da gida aka ce ba ka ne. Wallahi na dan fita na zo neman wani ne wa. Allah ka ce harka ta samu. Irgana? Kai gaskiya ne mutumi na. Na menene wannan? Wannan mana. Wace waya? Wanda za a buɗe min fayil. Ha ba ya a buɗe ma fayil da wannan waya. Da Allah rike kudin ka. Ka gani ko? 10,000 ne fa magana 50,000 ka 10,000. Ni yanzu ba ma ta 10,000 ba ta 50,000 din nake so ba. Kamar ta 150 nake so. 150 kuma shine zaka kawo 10,000. Rike kudin ka da Allah. Kai hankalinka ya fara samun tabin hankali. 100 da ana magana 50,000 ka kawo 10,000 kuma yanzu ka kawo ni 10,000. Ka rike mana ba sai a sanya ka je da kudin ka kakkaro daga baya ka ce ka ban kudi suna. Yanzu mu je shagon sai mu duba wata lati. A'a ka bari in kudin ka suka taru ka kawo kudi. Ba za su biyo bashi ba. Ba wani zancen mun bashi ka je ka ciyo bashi ni ba da ni za a yi wannan sabga kawai. Allah ya sato. Ka je dan kanka.